وكفى أحمده سبحانه وتعالى تعظيما لشأنه وجبروته، وأشكره جل وعلا على نعمه الظاهرة والباطنة علينا، وأشهد أنه إله الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم، وأشهد أن سيدي وحبيبي ونور عقلي وبصري محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آل بيته الأطهار البراء وعلى صحابته صفوة الصفوة ونجوم الأمة وقر الميامين الزاروا العدل في الدنيا فأثمنت وأكرموا بكتاب الله فكان عدل ونشروا في الورى الله أكبر. أما بعد، إخوة الدين والعقيدة، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، فتقوى الله رمز العباد ورضوان الخير ووسيلة للفوز والنجاة. ألا وتقوى الله هو مصدر الجنة ولا شك في هذا. عباد الله، اعلموا علم اليقين أن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي المصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس، إخوة الدين والعقيدة، إن لنا في زنبور مفسدون إن لم نقدر عليهم لا نزال في فتنة إلى أن يرث الله الأرض ومن فيها، إلى أن يرث الله الأرض وما فيها، فإنهم ثلاثة وما بعدها زيادة، وعلى رأس هؤلاء علماء سوء يقولون ما لا يفعلون ويفترون على الله كذبا ويفتون بالهوى ويسكتون على الحق وإن رأوا ولا ينهون عن منكر إذا رأوه لو رأى، ويأكلون أموال اليتامى بالباطل، فهؤلاء من المفسدين في زوره. ثانيا، أمناء السوء، هؤلاء يؤيدون الباطل ولا يأمرون إلا بسوء، يفسدون في البلاد فسادا، يؤيدون البدعة والعادة باسم الشراب ويقولون أنهم للجميع، يأكلون أموال الرشوة، لا ينهون عن المنكر، بل فتراهم في مقدمتهم فيهم الخيانة أو فيهم خيانة والنفاق والكذب، وأكثرهم مسلحون وأكثرهم مسلحيين. قال تعالى، بسم الله الرحمن الرحيم: وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق الحق عليهم فدمرناهم تدميرا. عباد الله، أما ثالث المفسدون في زوره فهم السياسيون، أما هؤلاء فهم أشر الناس فينا إلا من رحم الله، فمنهم من يقتلون الناس لمصلحتهم، أكثر الناس فينا لا يخافون الله إلا قليلا، أكثرهم زنات واللواط والربا والخيانة، يستأجرون الناس لإشاعة الفتنة أيام الانتخابات، أكلوا أموالنا بالباطل، أما رابعهم فالجهلة، فهؤلاء يعلمون لا يعلمون ويرون أنهم يعلمون، فإننا نقول يعلمون كأنهم يعلمون ولا يعلمون أنهم لا يعلمون، فكيف يستقيم ثوره وهؤلاء كلهم في ثوره؟ بارك الله لي ولكم في الكتاب والسنة، ونفعني وإياكم في الوحيين. أقول قولي هذا والله يشهد على ما أقول، فاستغفروا رب محمد فإنه لا يزال بنا غفورا رحيما. Tabata ga Ubangijin Allah madaukakin sarki, hikima mai sarauta mai koma mai komai, sira da amincin Allah daiman wa abada yana tabbata ga manzon gaskiya, shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba shakka manzon Allah ya fi kowa duniya duka, ba shakka manzon Allah shi ne fiyayyen halittar Allah, ba shakka addini da annabi Muhammad ya kawo shi ne fiyayyen addini.
bari Allah musulunci ta ci gaba musulmi ya saura baya duk wanda da ya ce musulunci ya sa suka saura baya ko musulmi suka saura baya munafici kuma wannan sancen kan nan ce kai isa da gaban Allah kiyama duk wanda da ya furce bakinsa ya ce musulunci ya saura baya musulunci ya sa muka saura baya wallahi kiyama kai accountability gaban Allah because Islam as a religion is a pure religion, authentic pure religion, selected religion by God, whether we like it or not. Jews, Tony Blair, George Bush, Ariel Sharon, Manyan Adnan Kafra and Dunia, Nara Sida Amla Susan, Kayo Kasemba, Susan Muslim Shiri Gabadaba, Matan John Bell Clinton, so far she's about America. Where the sort of filter, when the man professes in Dunia, so you are the son of Islam finally will be the winner. And Islam is the winner. The other thing, now the most fastest global religion in the world today is Islam. And that is a fact, and that is the reality. So, I think that you are a man, how do you say, can you get the Muslims here? Ko musulunci bai ya fi cikin wani magana ba wallahi kai munafiki ne cikin musulmai aka san islam ka ba har yanzu ya kai bai fi cikin masallacin yana basta ajina ko bishop ajina asali ko ya san shi isali ko ya ji irin satutu ka dai ajina asali bishop ajina asali ne ka san wannan magana kuma mana aika satutu ka ya kai gare shi sindiki ne bai san ya ke kira musulunci ba ya sa ya sace game da musulunci har yana compare musulunci inda ake yi daga Somalia da Ghana wai mai audios daban-daban mun sake mai video daban-daban website Ghana ko waya ce ya bar a yi zaman lafiya kasan Ghana kuma bai yiwuwa maganganun da ya yi a ji a yi shiru So Muslims is a religion of terrorists. Who are terrorists? Who are the terrorists? And I never felt what terrorists are coming to work as a violent bush. Why is a bush? Why is Bush receiving first terrorists? And they touch a book in Iraq, but they didn't call my mom. But when I'm a terrorist, but when I can't terrorize, but the Allah can touch you. It's a one that's a problem in the game. Dukkan wayar da suke kusa da Allah yake ga kamar rayuwar adalci ya fi rayuwar musulunci kai hankali musulunci ya fi komai kuma at the long last Islam is the victory bayan Allah muna da mabarnata a cikin zango wayannan mutane mabarnatan da ke cikin zango in dai ba sun daina ba ko ba an kare da su ba ko a miro ko bisa kan mimbari Allah ya yi ruku-ruku da su ya yi kata-kata da su ba zamru ba za ta ci gaba har abadan and then it's the same you always na fadiwa cewa zamru wherever you go duk inda za ka san duniyar ka zamru whether you like it or not believe that or not accept it or not is the reality zamru is the headquarters of Islam and Muslim wherever you go Zango shi ne headquarters of Muslims da Musulmai duniya kuka har kasar Saudi Arabia. Zango duk inda aka ce maka ga zango, zango Musulmai to wannan nan kake samo ne kake samo headquarters of Musulmai cikin nan. Headquarters of Musulmai ka yadda ko baka yadda ba shi ka ji kan sama. Yau shi zango da ana ce a yi shiru ana zambe bai yiwuwa haka nan. Zango na lada cewa a yi shuru a jabaki a shuru bai yiwuwa an yi magana an yi magana abin da zai taba sai kone bayan Allah muna da salata mufsiduna fi zango wa ma ba'da wanda zai kara bisa kan uku gyara ne ko jara ake ce na farko ulama usu mayakun malumma
الزوج اللي بعدها كان في تونس شنو فكوكي نو فيرست اون ذا ليست ما يقوم معلومة ولا ما أصول ولا لسيت كور البنجري ولا في شيء نتاري لبسو تين تتجي أهل السنة والجماعة ولا في شيء يا ما ما يسوع كاتو بسو ولا كتير بسو زندين كيلي أتين نشيا مسير كيلي سأنا ولا لسو أتين إنا أتين بقول أتين تجاريا وسو أتين ما نعمل دريكا an zama ulama su mugaye maluma ba mugancin shi da fito da zo ya yi kashi ba a'a ba nan mugancin shi ke ba kowa ya karkaje kunnin shi ya ci muka ce wasu a cikinsu ba dukansu ba ya kulu na mala ya falu wannan yana daga cikin mabannatan malami ko mabannata a cikinsu shi ne suna fadiwa abinda ba su aikata القرآن كما يناتيهنا يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون الله نكرم قلنا بكتبوا إيماني يا الله لك السمان زيتنا لا أنبي محمد لم تقولون ما لا تفعلون ميسا بكتبوا أبين ما بكين بلنين تنبع الكتاب ميسا from Almighty Allah. Tambaya ne from the commander of the universe. Yana tambaya. Lima takuluna ma la taf'alun? Na yake da kiya annaba bai ce ya ayyuhal ladhi, bai ce ya ayyuhal kafiruna ba. Ah, bai ce ya ayyuhal muslimuna ba, because muslim can be anyone. Muslim amma bu fokati gori su ji Sheikh Umar Ibrahim Imam. Amma sai Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladhina amanu. Oh, you who believe. Who do you think we imani kina? Lima takuluna ma la taf'alun. Allah yati, kabura mahtan. Babbali afili. Inna Allah, awri Allah, an takulu ma la taf'alun. Ya aga tika mubbali na tammaruma. Yuftuna bil hawa. Suna seki edit. Kupwa fatawa. Yari wazi. Kawai kansun suti yesh. Yafali abini kandawa. Ali, kawai. Yusura bin hawa wala da sidewa timanuma kawai saboda ayyabeshi ya fadi abin da ya dandama saboda ya samu youth ko kuwa saboda yana neman popularity then now he has to come out and say what he himself he know it's not true ya san ba gaskiya ba ne ya san wannan hanya ba daidai ba ne amma ba dai samar da na sun ba ba da mu ayi inna Allah ghafurur rahim ulama usul يفتون بالحوى ويسكتون على الحق نقول ينا لك سميعهم معلومة سورة يسكتون على الحق ينا قلقا كسيا أما شيء الشروع يسموك بسورة دعما أنا قلقا كسيا لبقى قبيلة تكير معنى يزنبو زنبو تنع فيك ديالي every single day زنبو is going back زنبو لا سيك ديالي نعيد كسينا مصنع كلم amma an jarati an shuru abai wasu kawai su ta magana ga shi a ta bulbulo ta ke ko shi a ta fito da bannan ta da zaki saban annabi muhammad da sirri muhammad kun manzo allah wasu maluma ke magana sauran an jarati an shuru da maluma sunna da maluma da hikima ta tijaniya ina kuke yasa ba ku so ku magana ana saki ma san manzo allah kana ba ku so ku magana abai mu wasu kawai su su ta magana kaifa ba ka so kai jihadi ba ka so kai ma wala hada ila a ci gaba ba da kuma wasi ya sun zo sai wani abu nan ba ma duma an gode sai an je an duka wani malami da kuma shi sai ana neman wani malami da kuma wata sa a ne musu malami wani kai ba ka kai magana kai ba malami bane ba ni ta fimu da kuma kai karanta ba jama'a ba mu mutu na gaskiya الله كفر شيء يسكتون على الحق ولا ينهون عن المنكر بس انا وادي زو سون دان انا مونغو اي سو ده ابي شي اتا بيبل تانا اي مونغو اي شي زاي سابا منزو الله سيني ماما تا منزو الله مونغو اي تني حدا سنوري غدا بيار اي شي اوكو مونغو اي
السجادة بسكا واندوشي بكاس الإيران منذ أيديه يقوم الدنيا كما يدعى بذلك فاروة سكا نسودة ريبيا اليمن كان عمى يمن تلاكي عندما با إيران تشيدة تلمع با إيران با حزب الله وحزب الله حزب الله تشوك بانتي حسن نصر الله وانا نسجدك الدنيا دنيا بكتنبين وبعد بذلك فاروة Ya tanga musulunci
أمرنا مترفيها ففسقوا فيها إن شاء الله وإذا مصر أن مترسل مريد لأن إذا أردنا أن نهلك كريا أما إذا مصر أن مصر محلة يبقى كريا كويلي كريلي ستني انقواني Allah ya ce isan musu Allah muka so mu halaka da gare ni amma na mutu fiya shin musa shaya da bannin su karanta dukkan tafsirin duniya ibn abbas yace mutu fiya ay umaratuha wa muluha maya manyan su ay sarakan su da opinion leaders su Allah ya ce amma na mutu fiya fa fasahu fiha ce su fara fasikanci a cikin zango a cikin gari Allah ya ce daga wuri fa hakka al-qawl alayhi shi musu Allah ko bari gaskiya azaba da muke so mu nusu ya tabbatar a kan su kare a fara kawo su da bayan daya fa da marraha tadmira Allah ya ce shi wuri rukunku da gari ni ma mamobi wala mai kun gaje da Allah ne wallahi ba ku gaje da Allah inda Allah ya yi rakaranta da mutane adawa da samudawa wallahi ni mun kan kani ne kowai zai tambaye ni da Russia tsunami the most leading country Muslims in the world so the Indonesia ya Allah ya yi su je ka kani ne sirri tsunami ka karanta ko ka duba ka ga yadda Allah ya yi su shi ka ce ba wali ya Allah shi gari ne suna nan amma mutane kaddan su kai shi Allah ya maka yake duka da Allah ya raga raga da mutane adawa da samudawa wai duka su ke yin ni a kaddan cikin su inna fil madinati tis'atu rahatun tis'a mutane 9 cewa su Allah ya kifi da duka baki daya balle a ce ni ma ana kirisi lisbiyanism Allah ya tashi sarakan gargajiya ku tashi ku kama addinin annabi Muhammad sarakan gargajiya ku ji maluma na kwarai ku ne da ku zama da maluma na kwarai maluma na gaskiya malamin da kai yake ba sarki sarki kai kuskure sarki wannan kuskure ne wannan yasa addini ne cika ba in ji annabi Muhammad the managing director of this religion ne yace muna yace idan addini ne sauno ko tattalin musulmi ne samu zaman lafiya da ci gaba ya fi ga mutane biyu kamar ne sabo sun tambaye shi kwadawa annabi ya ce malumman kwarai da sarakan kwarai ne sai annabi ya ce malumman kwarai da sarakan kwarai amma da zai fara shi ce sarakan kwarai da malumman kwarai karanta hadisi ba bente Buhari da Muslim bai Allah ya samu a kira maluma da sarakan gargajiya zango is sinking day by day yaran mu suna zuwa exam suke ana neman fusa ba samu gari ya yi karfi ne shi ka bari sarkin gari ka ji tsoron Allah mu komo mu gyara gida mu gyara kanmu sa'annan mu bi kowa bayan Allah na uku a cikin wannan mutane uku da muka ce su suka sa zango take cikin sink zango take cikin barna su ne yan siyasa yan siyasa ku karkata kundin ku ci ba mu barna can da yake asharrun nasu fina ku ne mutayen mutane a cikin mu ku ne sharrin mutane a cikin mu ba shakka illa man rahim Allah shi ne wanda kawai Allah ya rahmace shi da fitar shi a cikin yan siyasa siyasiyuna فمنهم من يقولون أم من يقتلون الناس لمصلحته بشكا إن سياسة أقول تكين سوادة بكين كش سوادة كوي بسنا الانترسنش إن سياسة دوني دوكا حتى كسر سوادة عربية بلجين قولة دوني دوكا سرقين إن سياسة ها يعني كش سوادة قتل رشي تزما يعني كش سوادة أوفيس رشي يزما أم بس ما تعدلين siyasa an shiga duru an shiga bokaye an je gidan zafi aka taba nasu fina su ne number one makaryata a cikin kowar community na siyasa la yakhafuna allaha illa qalila wallahi ba su da tsoro allah shi ne kaɗan a cikin su na siyasa ban ci da kowa ba kowa da kowa dukkan siyasa illa man rahim allah
cewa wanda kawai Allah ya cike shi ba mun ba cewa wanda kawai Allah ya san me gaskiya ne a cikin shi asalu husnat da daman su masinata ne ɗan siyasa sina da yaran kana suke yi da daman su suna zuwa cikin Lagos suna zuwa cikin Lagos University cikin kanana su suna dukan yara kanana shi hotel dajin party sajin hotel wadanda suka sa bodyguardin su haka da suke aikan su muna da kasa ko kamar da yaran mata we want the people who care among them in some who bring them all of them we have party wallahi subhanallahi abin da ke faru kenan kuma muna da evidence abin da ke faru yaran mata sun ga ke lokacin da dama Allah ya kafe mu suna tsini masinata ne da dama su ɗan siyasa wani wa da dama su masu yi wata ne gay gaisu da dama su ɗan gay illa ma rahim Allah sai dai wanda Allah ya katance shi ɗan siyasa da dun da su cin riba ba wanda ya kai su cin riba wala khiyana da yaudara sun yaudare mu sun ci amana mu yastajiruna nas bi isharati alfitna fi ayyam alintikhabat sun suke zo suke hada yara samanuna a cikin sanku a je a yi barna a je a sata ballot box a je a yi kaza lokacin vote ko ba su suke yi ba aka yi amma da na bin party sun ci kudin mu sun ci amana mu Allah su haka bai da damu su kama san mu sun ci sun ci Allah mu da su sai da ban Allah shi ne wanda ya tuba sakare su bai Allah min bai mu yau ta kai muna nan da nan ta a cikin zamu ne mu ga imanuma kowa kuma ya ci irin abin da suke yi mai abu a cikin sarakan gargajiya kowa ya ci abin da suke yi sa'annan kai siyasa mutane uku da isan sun gyaru san mutane gyaru duniya kuma ta gyaru idan ba su gyaru ba to mu da wahala kenan Allah ya katarshe mu Allah ya kiyaye mu اللهم اعز الاسلام والمسلمين وكل الشرك والمشركين ودمر الكفر اعداء الاسلام والدين اللهم باعد بيننا وبين الذنوب والخسائر كما باعدت بين المشرق والمغرب لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين اللهم نعوذ بك من شر ما اللهم نعوذ بك من شر ما تكون من يد المسكول اجمع من يد الله يا في من اللهم اصل فينا الله يا في من لطفكم الله ان لم يكن قصور الدين الدين الله يا ربنا ان لم يكن دينك الله تسميه اللهم نعوذ بك من شر ما ya rabbu suna rights once ss ubangi da Allah ka ba su nasara Allah ka ba su nasara ya rabbu su bai a cikin su Allah ka ba su nasara Allah muruke ka ya rabbu ka ba su fahimi Allah ka ba su ilimi Allah muruke ka san ku ka ba mu zaman lafiya sadakan mu ubangi da Allah ka gyara su maluman mu ubangi da Allah ka gyara su ɗan siyasa mu ubangi da Allah ka gyara su Allah muruke ka domin sati nan naka dan Allah ka ba mu zaman lafiya duk wanda ya mugun niyya da kasangana Allah ka tona asiri Allah muruke da domin sati nan naka Allah masu ciwo wadanda su yi kocin gidan hospital ubangijin Allah ka ba su lafiya wadanda ke gidan jinya Allah ka ba su lafiya manyan malumman ku kasangana Allah ka ba su zaman lafiya dr musharutu ubangijin Allah ka ta zamani sa Allah ka kara albarkacin rayuwarsa shekku umar ibrahim imam na ahli sunna wal jama'a ubangijin Allah ka ba shi zaman lafiya Allah ka kara albarkacin rayuwarsa da sauran malumman da limaman ubangijin Allah ka ba su zaman lafiya Allah muna roƙar ka mata masu jina bai Allah ka soke su lafiya Allah ka soke su lafiya Allah muna roƙar ka wanda ba su haihuwa Allah ka ba su haihuwa Allah mun roƙe ka masu business masu fatauci bai Allah ka sa albarka cikin fatauci Allah ka sa albarka cikin business su mun wanda ne so mu gudu ne da wuce wani gudu ne ma wanda Allah ka tona asiri mu Allah mun roƙe ka samu nan mu Allah ka ya da mu Allah san ku ka ba mu zaman lafiya Allah mun roƙe ka wuri cin ko Allah ka sa albarka Allah ka sa albarka samu nan masu aiki cikin gwamnati bai Allah ka ba su Allah mun roke ka domin sati nan naka domin albarkacin ka Allah muna roƙar ka matan da ke gida ba su masaje Allah ka fiye musu masaje na gari Allah ka fiye musu masaje na gari masaje da kuma ke so su yi aure Allah ka yi musu niyya Allah ka cika musu niyya a cikin su wanda ke neman visa ta fiye kuma gida Allah ka sa an dace Allah ka sa an dace Allah mun roke ka wadanda su yi tafiya wasu na Brazil wasu na America wasu na Inali Allah ka ba kowa nasara Allah ka ba kowa nasara Allah cikin su wanda ke neman takardu sama Allah ka sa a samu dacewa Allah wanda yake da magana police station zuwa court Allah ka ba kowa nasara Allah ka ba kowa nasara Allah mun roke ka duk wanda ya mugun niyya a bisa kanmu Allah ka tona asiri Allah ka sa ya koma kanci musulunci Allah ka hada mu kullum اللهم انا نعوذ بك من ترك الشقاء وسوء القدر وشماتة الاعداء
tumu mala mimi mwana ndio yana tarehe na machuma sana cha ndani kiaishi usimanya ndio tarehe na mwana machuma